Hajiya yake sai yanzu kika sai yanzu Allah ya kaddara ki shigo. Wannan haka yake, da fatan zaki sake dawowa domin gwada taki sa'ar. Mu je ga kira na gaba. To Hajiya Maryam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dawa muke magana kuma daga ina? Jamilu daga Mabera. Jamilu daga Mabera, barka da shigowa cikin shirin. Tambaya ta nawa? Tambaya ta 15 Malam Jamilu. Kurnan mata ko? Kurnan mata cikin wace karamar ko mulki take a jihar Sokoto? Bodinga. Ba Bodinga bace. Gwadaba. Ba Gwadaba bace. Ba Shagari bace. Muna godiya da wannan kiran naka, sai ka sake gwada ka gani kila ko Allah zai saka dace. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dawa muke magana kuma daga ina? Kuna magana da Abdullahi daga Tambuwal. Abdullahi daga Tambuwal? Malam Abdullahi daga Tambuwal, barka da shigowa cikin shirin. Tambaya ta nawa? Tambaya ta 5. Idan ka ci ta kana da kires ɗin kwai daga Honorable Malami Ladan Ardo Gagi. Maryam sai ki bashi tambaya ta 5. Tambaya ta 5. Wa ya kai Shata Amerika har yayi waƙar Shata bakon Amerika? Wa ya kai shi Amerika har yayi waƙar Shata bakon Amerika? Gaskiya ana canza mana tambaya amma wancan kai gaskiya ne. To bari mu canza ma wata. Mu baka ta ɗai. Akwai tarihin wasu masoya guda biyu da an kai can da. Wayanda aka fi sani da Laila da Majanun. To shi wannan wanda aka ce wa Majanun yana da suna ne wanda ba Majanun ba. Majanun saboda tsananin son tana da yake yi an ka sa mai suna mahaukaci. Ya wallahi ta te. Wallahi Abdullahi Tambola ya ta te. Isiya. Maryamu. Na. Mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Dawa muke magana kuma daga ina? Dawa? Nafisa Minannata? Nafisa Minannata, tambaya ta nawa? Tambaya ta 1. Suna ta shiryo. Ya ainihin sunan Majnun shi Majanun din nan na Laila. Ni suna ne. Sunanta Amariya. Ba namiji Majnun din ya sunan shi na Majanun. Wa haka yake wannan kaisi na bin Mulawwa. Kuma haka yake za mu tura miki kati. Bin Muhawwal. Za mu tura miki. Bari a dauki nan baki. Kina ji? Za mu tura miki kati daga Honorable Malamin Ladan Ardo Gagi. Sannan kuma za mu baki kyautar jog. Amma daga Alhaji Lema Matashi mai kayan kicin sabon kasuwa. Amma da cewar tun wancan satin yawa ba a ansa tambayar gaba sai yau. Don haka abin nan jog zaki taho gobe ki ansa. Kati kuma yanzu idan mun kare za mu tura miki katin. Muna godiya da wannan kiran naki. Tabbas wannan haka yake, ainihin sunan Majnun wanda aka fi sani da Laila Majnun shine Qais bin Muhawwal. Muna godiya kwarai da gaske da wannan kiran naki. Bari mu dauki kira ɗaya a bangaren ɗaya. To yayi daidai. Assalamu alaikum. Yawwa dawa muke magana kuma daga ina sai ke buɗe mureki. Baiwa Allah daga ina. Da shigowa. Yawwa tambaya ta nawa? Tambaya ta 3. Wa ya kirkiri Facebook? To ai ba mu jin muryarki sosai, muryarki ta yi ƙasa. Da fatan za ki daga murya domin gaya mana ko wane ne. Wannan haka yake. Wane ne? Wannan haka yake. Wannan haka yake. Da gaske. Za mu ɗauki nan baki idan muka ƙare. Za mu tura miki kati daga Usman Shehu mai kilishi bakin Bafara Estate, bakin kofar Bafara Estate. Bari ya ɗauki nan baki idan muka gama. Insha Allah ke ma za mu tura miki katin ki insha Allah. Muna godiya da wannan kiran naki sosai. To Maryam bari mu je ga kira na gaba. Wannan haka yake. Assalamu alaikum. Wa
Alaikum salam. Dawa muke magana kuma daga ina? Murtala sabon garin Madura. Barka da sake dawo. Barka da sake dawo. Yanzu muna jin ka kashe rediyo. Tambaya ta nawa? Tambaya ta 10. Maryam sai ki bashi tambaya ta 10. Alhamdulillah, tambaya ta 10 faɗi sunan uban ƙasar Alkamu. Sarauta uban ƙasar Alkamu. A'a. Ba haka yake ba. Ba haka yake ba. Sai ka sake yau kwana? To ya daidai, muna godiya da wannan kiran naka. Maryam sai mu je ga kira na gaba. Tawadallah, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muna tare da ke. Muna tare da ke, wake magana. Hello? To muna godiya da shigowa da kuma dariya ki koma. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana kuma daga ina? Fatima daga Technical Farfaru ko? Zainab daga COE. Okay, malama Zainab. Daga COE. Barkanki da shigowa, tambaya ta nawa? Barka ka dai, tambaya ta 10.